Assalamualaikum ta'ala barakatuh masoyanmu. Ya kuke? Fatan fara lafiya ko? Kwana biyu. Yawwa cikin bidiyon mu mun kawo muku fim mai suna Dan Sanda Dan Ta'adda. Fim masu zafi ne. Wallahi gaskiya fim din yana da daɗi wallahi. Yawwa to kai ba ne ka biyo har karshen bidiyon ka ga yadda muka yi ba tare da bata lokaci ba. Kamar yadda muka saba yau ma yana da makullin sirri. In ban bada ba za ka samu dama budewa ba insha Allah. Yawwa misali za ka taba kan YouTube din naka kamar hakan ga. Yawwa idan ka shiga nan za ka yi mini subscribe, nan kuma ka yi mini like kamar haka. Yawwa nan kuma ka yi sharing zuwa group zuwa abokanka su masu amfana idan mun daura bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Yawwa lacin shine kwarin gwiwa, ku yi min lacin. Za ka taba kamar haka sunan bidiyon. Yawwa nan za ka taba, wannan shine ainihin link din. Za ka taba kamar hakan ka. Yawwa amma kafin za mu fada ma makullin, yawwa yana da group, muna da group mun bude. To in ka biya kudin ka za mu sa lambanka insha Allah. Ko yaushe ko wani lokaci akwai sababbin Indian Hausa daga Hassaran Sultan, daga Al Hussein, Algaita, Saiman. Kai ko wani fassara za ka samu cikin shi, ko kuma ko series kake bukata za ka samu shi. Zan ajiye lambobi guda uku, ko wanne in ka dauko za ka samu karin bayani. Yawwa bari mu shiga kan yawwa to makullin 2200 guda biyu 00 guda uku. Wannan shine makullin. Za ka taba ok kamar hakan ga. Yawwa nan za ka taba kamar haka. Za ka taba kamar hakan ga. Yawwa amma kafin shiga bidiyon akwai wani guntun bidiyo shi ma gaskiya yana da daɗi. In kana bukatan yawwa ka tuntuɓe lambobin da jan aje za ka samu karin bayani insha Allah. Ina da bato ta yana samu zai iya zama ba na ba kowane lokaci. Ba zan kyale kowa ba, babu wanda zan ragawa a cikin su. Daga yanzu an fara karami da babban lungu da sako, ba iya Khalid ba, duk wani na karkashin shi, mace namiji yaro ba. Yawwa wannan shine kadan daga cikin bidiyon shi. Yawwa to in kana bukatan fim din to za ka yi mini magana ta WhatsApp. Zan ajiye dai lambobi guda uku, kowanne in ka dauka za ka samu karin bayani kan gurin fim din. Yawwa za ka taba wannan na Dayan, za ka taba kamar hakan ga. In kallo kake bukata nan za ka taba. In kuma download kake bukata nan za ka taba kamar haka. Kaga nan za ka taba kamar hakan ga. Yawwa kaga yana yin loading. To ni bana bukata shi, ni na sauke kan waya na ma ba shi da baka amfani insha Allah. Yawwa ku yi min lacin kuma ku yi sharing zuwa group zuwa abokanka. Yawwa su masu amfana idan mun daura bidiyo. Yawwa daga nan za mu tsaya sai Allah ya fada bidiyon mu nan gaba. Ina muku kowa fatan alheri.